Amarya, bride. Amarya, bride. Ango, groom. Ango, groom. Engagement, sarana. Engagement, sarana. Marriage, aure. Marriage, aure. Wife, mata. Wife, mata. Husband, miji. Husband, miji. Wedding ceremony, taron ɗaurin aure ko bikin ɗaurin aure. Dauri, sadaki. Dauri, sadaki. In-laws, sirikai. In-laws, sirikai. Divorce, saki. Divorce, saki. Ga mutanen da suke so su iya magana da Turanci ko suke so su iya karatu da rubutun Turanci, ko da baka taɓa zuwa makaranta ba, ko karatu da rubutu na Hausa, ko da baka taɓa shiga aji ba, to kai tsaye a yi mana magana ta WhatsApp ga namban mu na akan sikirin, ko kuma a duba profile akwai namban mu. Iya ta WhatsApp ne ake magana banda kira.